Ga kuma sako daga ummi mai kwalliya, ita kuma cewa ta a shekarar 2022 tsohon shekara da ta gabata a nan ne ta samu kwastomomi manya-manya a cikin gidan kwalliyarta wanda bata taɓa samun irinsu ba, domin kuwa a cikin wannan shekarar ne a cikin kwalliyar take ta samu dubban kuɗaɗe wanda bata taɓa rike su ba, har kimanin miliyan 3 da naira 858,500, inda ta samu nasarori ta kuma yi abubuwa da dama duk a cikin wannan sana'a ta. Ga kuma dai a takaice wani sako daga bakin Isa Saraki, ya ce a cikin wannan shekara ne ya saki sababbin waƙoƙinsa wanda duniya kuma ta anshe su, sannan kuma ya samu abubuwan da yake bukata, yana kuma ƙara godewa Allah. Duka anan za mu karkare wannan shirin a madadin ni dan uwana ku Yusuf Jamilu Yusuf kwamandan waka, wanda yake so ya turo sakonsa zai iya bincikar wannan lamba waya kamar haka 09034079919, da wannan lamba zai hankaɗo mani sako, ni kuma zan